kai zo mana. Allah unguwan nan kake ne? Eh. Shiga gidan nan ka kira min Fatima. To. Ta ce tana zuwa. Okay, ba damuwa. Salamu alaikum, Jibi na kai so? Wallahi na iso wallahi ya kike? Lafiya kalau ya aikin? Lafiya kalau baby na kwana biyu na yi misin naki baby na wallahi kin san shanin aikin namu ne sai a hankali. Wallahi an tura mu har Maiduguri to na so in dawo tuntuni to Allah bai yi ba wallahi. Allah sarki to san da zuwa. Kai baby na yi farin cikin ganin ki wallahi. Haka ne ma ai farin ciki. Duba yarinyar nan ba ta jin magana? Dai irin ɗawainiyar da nake mata ba ta gani? Ta ɗauko wani gara ta kai. Ba ka gani. Ke? Wannan kuma waye? Ba hana ki tsara kone tarkace ba? Shi kuma waye wannan? Ki duba fa, ko wanda gara matsa yake da shi kalli fa. Da wata riga ta saka dan bola jari. A na kika kwaso shi? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labai don girman Allah kai hakuri. Wallahi ban san kai bane don girman Allah kai hakuri. Dan Allah labai kamar rai. Na shi zo nan da lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai la ilaha illallah dan Allah kai hakuri. Wai don Allah na baka sani ko waye ba ko? Yalla bai don ubanka. Kai ci a ubanka.